Annabi zan kira ‘yan uwa mu rike Mahamudu ne gaskiya, kawai hanyar su ce a gaban mu bi ta mu zam kamar tsintsiya. Annabi zan kira ‘yan uwa mu rike Mahamudu ne gaskiya, kawai hanyar sa ce a gaban mu bi ta mu zam kamar tsintsiya. Farko shi zai shimfiɗa, shi ne kalimi kuma wanda ya raini uwa da ɗa. Haske na sane da duhu masanin sirrin yaɗa, shi Allahu ne alkarimu azimu hakimu ba shi da ɗa. Salati za ka yo Allah a gurin mukutar gwani, shi ne Mustapha mukutar kuma gadon mumini. Har adadin salatin ya sa Mahamudu ya ce da ni, so ga kun zama a cikin masu sona har da kai na gani. Salatin nan da za ka yi zan so kai wa Fatima, ka sa Zainab Rukayya da Ummul Kulsum Alima, Alkasim kasa Ibrahim Abdullahi ma ‘ya'yan Mustapha wanda ba komai a gaban su sai hidima. Annabi zan kira ‘yan uwa mu rike Mahamudu ne gaskiya, kawai hanyar sa ce a gaban mu bi ta mu zam kamar tsintsiya. Adam Mustapha darajar ku ta sabon barku ba, na sa Aisha da Khadija da Hafsa da Zainaba, Ramlatu na Maimuna Ummu Salmatu Ta'iba, Bindatu Saudatu da Zuwairatu Zainab mai cikar nasaba. Akwai Shurafa'u ma a ciki dan ba zan bar su ba, Kikoki gurin Mahamudu fari babban uba, Hassan da Hussein har Muhsin ba zan manto gaba. Zainab zan kira ki da Ummul Kulsum ni ba zan bar ku ba. Sadaukai zan kira kuma zaje bayan jarumi, sadauki mumini Aliyu maza ba zulumi, Abubakari ka sa shi ciki mai tarin ilimi, har Usman da Umar Sa'ad da Zubairu sun sha gumi. Annabi zan kira ‘yan uwa mu rike Mahamudu ne gaskiya, kawai hanyar sa ce a gaban mu bi ta mu zam kamar tsintsiya. Akwai ulama zan sanyo don ku ne ja gaba, waliyai zan kira Allah ya daɗa muku martaba. Shi jirgin Nuhu wanda duye shige bai faɗi ba, ku ne dai a yau kuka zamto jirgin ni ba zan bar ku ba. Sharifi Rabi'u a cikin begen zan sa da kai, Alasa Al-Mustapha ya amsa ma hidimar da kai. Jarmai Mulhamin na gare ka na zo na yi kas da kai, ni ne mali karami a cikin malihun marasi da kai. Akwai wasu baituka wanda na so na yi su tuni, ciwo ne da ni kuma ba na son yin magani. Ni dai kan shi zan so a ce ba wanda ya ja da ni mai san shi ne kuma ciwon san shi ba za ya cutar da ni. Annabi zan kira ‘yan uwa mu rike Mahamudu ne gaskiya, kawai hanyar sa ce a gaban mu bi ta mu zam kamar tsintsiya. Mukaman Mustapha zan faɗa muku amma ‘yan kaɗan, a cikin ƙauyen ku birnin ma waye zai faɗa. Amsa za ku ban na san babana ya yi kaɗan, wanda yake gani zai ja ya dawo mu shige ciki
Allahu zai yi salati gun almadani. To wai me yake cewa ku tsaya ku fitar da ni, kar ka yi bincike, to idan kuwa ka yi ruwan gani babu ni. To wai waye ya san zuciyar da ta zarta da Mustapha, sanadin waye ake saka dukkanin dutsen safa. Ni fatan da zan yi kawai zuciyar mu azaba ba, dukkan madiha gwiwar mu a karfafa Mustapha. Annabi zan kira yan uwa mu rike Mahamudu ne gaskiya, kawai hanyarsa ce a gaban mu bi ta mazan kamar tsintsiya. Annabi zan kira domin ni ban ga kamar sa ba, wanda ya ce kabar Mahamudu kwarai bai so ka ba. In dai ni ne wani gaba zan taɓa yin kallon shi ba, ni Mahamudu shi ne uwa a gare ni ya zama babban uba. Akwai wata rasuli ya ce Jibril ga lamuni, ina so kai gaba kaga waiwa ke aike gani. Idan ka gan shi to sai ka zo ka shigo ka sanar da ni. Sai Jibril ya ce da ma'aiki zan je har jini zan gani. To Jibril ya je yana cika sakon Mustapha, ya shiga a ciki kuma sai ya ga Mustapha. Sai ya fito ya dawo gurin wannan al-Mustapha, ya ce wallahi ni ban san ka ba kai afuwa garin ba. Annabi zan kira yan uwa mu rike Mahamudu ne gaskiya, kawai hanyarsa ce a gaban mu bi ta mazan kamar tsintsiya. Annabi tsaftace shi kawai nauyin Allahu ne, abun al'ajabi mun san shi abun Mahamudu ne. Idan ka san shi to kai kamar ka san Allahu ne, gane da sai dai wanda ya yi shi gudun abu ne. Maulana Sharifi na shahana al-Mustapha, shi ne jari wanda gunsa nake son rarraba. Idan ka so a baiwar ka za ka daga ni na karfafa, kamun haka dan Ali domin Zahara uka bani barbarba. Rasuli ya banka na zaɓa ba gani kuma babu ni, ka bani abun faɗa dai ta ja musu rai sai sun gani. Idan zan faɗi to ka rike ni na bar yin rangani, na zamo komai da kanka kake mun ya Mahamudu kai agaji. Annabi zan kira yan uwa mu rike Mahamudu ne gaskiya, kawai hanyarsa ce a gaban mu bi ta mazan kamar tsintsiya. Baiti zan yi domin akwai wasu zan watso kaji, idan ka shigo ciki su kiyama duka za ka ji. Ko yaushe ka gansu abin naman wani za su ji, hanya ce guda mu rike Mahamudu ya ba mu albarkaci. Rabbi na yi roƙo gare ka ka kare sharrin makiri, dukkan madihi babba ne ko yaro jinjiri. Ka yarda da mu gare ka na zo tamkar almajiri, ka saka mu sahun gaba ƙaunar Mahamudu kamar Abubakari. A garin Karaye nan muke mu Zahara uwar mu ce, Sadiq Madihi na a hanya kar da mu karkace. Isa tsafta cikin lafazin mu a kome za mu je, ya zamo a gare ku ne daga ke sai ƴaƴayen ki karbi wuce. Annabi zan kira yan uwa mu rike Mahamudu ne gaskiya, kawai hanyarsa ce a gaban mu bi ta mazan kamar tsintsiya.
sallama. Yaro ne da ke tsananin ƙaunar san Fatima. Kai abuwa garan wasu baitocin sai sun gama. Kan roƙe ka ne ka rike su ka ji su ka je da su can sama. Daga taskar Madihu da Rasuli yaban ka muke kishi. Ni ne dai Sadiq in ka so ka kira ni da Madishi. Uwar mani wuyan makiyanmu ka sa almakashi. Ko me za a yi mutuninmu akan Mahamudu ba da shi. Rabbana sallu alaihi wa salli ala abdul hakim wa alaihi wa alihi sawa abbana abdul karim. Rahmatu ilai wa ummina rabbuna ya muntalim. Jannatul firdaus alaihi wa anna wa ummina wa muslim. Annabi zan kira ɗan uwa mu rike Mahmudu ne gaskiya. Kawai hanyarsa ce a gaban mu bi ta mu zama kamar tsintsiya. Annabi zan kira ƴan uwa mu rike Mahamudu ne gaskiya. Kawai hanyar sa ce a gaban mu bi ta mu zama